Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. You are highly welcome to NIMS English Academy. Ina muku barka da shigowa wannan bidiyo a ƙarƙashin makarantar NIMS English Academy, makarantar da ke koyar da Turanci daga mataki daban-daban. A yau, insha Allahu, wannan shine bidiyo na farko wanda zan fara yi a matsayin bidiyo wanda ake ɗaukan shi kai tsaye. Sunana Nura Ma'azzam, kuma wannan bidiyo za mu mai da shi series, wato za mu mai da shi episode. Za mu yi abin da ake kira part of speech, wato za mu ɗauke su mu dinga bayanin su ɗaya bayan ɗaya har mu dire, da haka zai zama series video. Kafin mu shiga mu fara, a daidai lokacin da kake kallo na ko kike kallo na, ku danna alamar subscribe, haka zai sa da zarar mun ɗora sabon shiri za a yi notifying ɗinku. Sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi liking da sharing bidiyon nan, hakan yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa. Don haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, mu je cikin bidiyon. Da farko zan fara magana akan me ake nufi da part of speech. Part of speech wasu ɓangarori ne na magana. In muka yi duba da kalmar speech, tana nufin magana. Part yana nufin ɓangarori. Don haka part of speech ɓangarorin magana. Don haka babu wata magana da za ka iya yi da Turanci a rubuce ko a karance ba tare da an samu ɗaya daga cikin part of speech a cikin wannan maganar ba. Ba za ka iya haɗa wani sentence ba, ba za ka iya haɗa wani clauses ko phrases ba tare da part of speech ba. Don haka wannan darasin kenan, darasi ne mai muhimmanci, kuma dukkan ɗalibai ko na secondary school ko na colleges of education ko na universities, kai kowane irin ɗalibi zai iya kallon wannan bidiyon, domin bidiyon ya shafe shi kai tsaye, kuma insha Allah za a fa'idanta sosai da sosai. Yanzu misali, bari mu ba da wani sentence. He goes to school every day. He goes to school every day. A wannan sentence ɗin mun samu wasu part of speech da suka haɗu suka samar da shi. Kalma ta farko he, pronoun ce. Goes, verb ce. To, preposition. School, noun. Kun ga waɗannan su ne suka haɗu suka samar mana da wannan sentence ɗin. Ashe kenan ba za mu taɓa iya haɗa wani sentence mai magana ba, ko phrases ko clauses, ba tare da part of speech sun shigo ciki ba. Part of speech sun rabu gida 8, wasu kuma suna cewa gida 9 idan aka haɗa da abin da ake kira article. To mu ɗauke shi a haka. Muna da noun. Muna da adjective. Muna da pronoun. Muna da verb. Muna da adverb. Muna da conjunction. Muna da interjection. Muna da preposition. Sai na ƙarshe article. Da haka wannan su ne jerin gwanon parts of speech guda 9 da muke da su a Turanci. Mu kasance a bidiyo na gaba inda za mu fara daga kan na farko har zuwa na ƙarshe. Kada ku manta ku yi liking, ku yi sharing wannan bidiyon.